tamu babatun kwatanci. Hafeez hasken matasa. Abin namu babatun takaita. Hasken matasa. Alhaji Hafeez Gambo Shariff basu Hafeez hasken matasa. Alhaji Hafeez Gambo Shariff amana ce. Hasken matasa. Alhaji Hafeez Gambo Shariff Hafeez abokina hasken ne. matasa. Alhaji Hafeez Gambo Shariff dan uwana Hasken ne. matasa. Alhaji Hafeez Gambo Shariff Hafeez wakilina hasken ne. matasa. Wakilin mu jiha Bunkure yardar Hasken Allah. matasa. Majalisar jiha Bunkure yardar Hafeez hasken Allah. matasa. Amanar kwankwaso jigo uban tafiya. Hasken matasa. Madagun ƙasa kwankwasa baya ɗaukar kaya. NNPP. Mai amana ne kwankwasi ya san ba Duk mun ƙarya. karɓa. Ka fito jirgi ka kwashe su da dukkan kaya. NNPP. Ƙarshen ƙarya tsintsiyar su ta zama Duk mun kaya. karɓa. Najeriya sai kwankwaso. NNPP. Kai za ka karɓe ko ba su so. Duk mun karɓa. Masoyin talakawa kwankwaso. NNPP. Kishin matasa sai kwankwaso. Duk mun Mai karɓa. tausayi ne shi kwankwaso.